sauci man ga sami na ganga amma ta gudun da wasan lullubi zamanin bayyagar kowace masu Muhammadu aboki ne shi, ga Muhammadu amini ne shi, san wata ƴar budurwa ya kama shi, na fuskanci hari da ruɗa shi, ya gangarin ga Muhammadu ya sha ado bisa kayan ado, gangarin masa kayan ado.
shigo wani ango ne. Daga bishirin ku sai ku ce goro ne. Mai sirkan nawa yan kirki ne. Sun isiya kuma shaida ne. Su ne nake tafiye mini marmashi ne. Wani armashi su tamkar garmashi ne. Barke fishi wata karama ta so iyalle. Sauti mun ga sami na ganga, amma ta gidan da wasan lule ne, zamanin bai ya garkuwa ta masa.